Shin kun taɓa kuna scrolling a Facebook ɗinku kuka gan bidiyon da kuka yi liking amma ba ku san ta yaya za ku downloading wannan bidiyon ba? To ku biyo mu. A cikin wannan bidiyon zan muku bayani yadda za ku downloading wannan bidiyon ku soke ta a wayanku direct kuma ta hanyar sauki, so ku biyo mu. To yanzu nan in kun hau kan wayanku abin za ku fara yi shine ku make sure cewa kuna da data. So za mu je Play Store, ga Play Store ɗina, so sai ka shiga. So in ku shiga, ku kalli daga nan sama za ku ga search bar inda za ka iya nema abin da kake so. Sai ka clicking nashi, sai ka rubuta Facebook video downloader. Gashi nan ma kun ga sun ƙara samun, so sai ku clicking nashi. So in ku clicking nashi, ga list nasu da yawa, suna nan da yawa nan da aka lissafo, amma za ku scrolling ga wanda za ku download, wannan da nake pointing, wannan za ku download. So sai ku clicking nashi. In ku clicking nashi, sai ku click on install. Yanzu zai fara installing. Yanzu ya fara installing, za ku jira shi sai ɗan ɗauki lokaci. Okay, yanzu mun riga mun installing wannan application kenan. So da wannan application za ka iya downloading duk wani video daga shafin sada zumunta. So za ka clicking na open, zai buɗe yana loading. So anan za ka zaɓi yare, turancin za ka yi amfani da shi. Anan akwai India, akwai Portuguese, etc. Amma mu za mu amfani da turanci ne, so za ka zaɓi turanci. So in kun kalli nan sama za ku skip, wanda zai kai mu ainihin inda za mu fara aiki. So yanzu nan mun riga mun installing wannan application kenan direct. So yanzu abin da za ka yi shine za ka koma Facebook naka. Yanzu za mu koma Facebook namu. Yanzu muka shiga Facebook namu. So kamar yanzu nan bari mu nuna muku misali. A kadara ce akwai video da kake son ka download. Za ka zo ne, za ka scrolling. Kamar yanzu wannan bidiyon za ka click on share. Share. Wannan share wannan abin nan za ku clicking nashi. So in kun clicking share za ku duba kasan nan za ku gan copy link. Sai ku in kun clicking nashi ko link ɗin za ta kwashi kanta automatically. So sai ku fita, za mu koma wannan application. So yanzu a cikin nan link da muka kwashe gashi a nawa nan. Za ku yi long press, za ku danna wannan box ɗin nan, za ku mai long press, sai ku paste link ɗin. In kun pasting, ko za ku iya clicking nan ma direct, sai ku paste wannan link. So from daga nan sai ku click wannan download button. So yanzu zai fara duba wannan link saboda ya bamu dama mu downloading wannan bidiyon. So a nan ga jerin format wanda za ku iya downloading wannan bidiyon. Akwai MP3, akwai MP4, akwai HD, akwai SD, etc. So a nan yana nuna ce maka ne irin quality na bidiyon. Kana son video ya kasance very clean ne, ko kuma kana son shi dai blur hakan nan dai. Idan blur ne, za ka zaɓi masu low MB ɗin nan, wato lower MB. In kana son video ya kasance very clean, wato ka gan komai clean, sai ka zaɓi wannan HD. Amma kana son ka minimizing data naka, ni zan iya recommending ku downloading wannan HD mai 720 ɗin nan, 720p ɗin nan, shi ma ya wadatar. So za ku click nashi, sai ku click on download. So yanzu ga fara download, ya gama download. Yanzu ga video namu da mun riga mun download. So za ka iya click nan ku play video. Barkan ku da warhaka, sunana Mubarak. So daga nan mun riga mun downloading wannan application kenan successful. So idan kuna da wani abin da ba ku gane ba, ku drop mana comment section sai mu ƙara muku bayani.